kai kaman za ka danne ni a ruwa ku danna subscribe dan Allah ku danna danna a ko kaman wasa kai ya dai kun ji subscribe sorry za subscribe kun ji dan Allah ku danna subscribe kai ku danna subscribe sai kashe ni ku danna wani subscribe ku danna please to mu mun danna idan ku ba za ku danna ba subscribe su danna inda su mu dai mu danna gaba ɗaya mana to a danna mu danna gaba ɗaya kararrawa da Allah kararrawa ku taimaka kararrawar sanarwa na sanarwan arewa ku danna arewa online plus ku danna subscribe kana ku danna kararrawar sanarwa domin sanar da ku in mun yi sambaɗe baɗin sabon bidiyo da muke shakatawa a cikin swimming pool ga daga investment mai daɗi ga muga a cikin ruwa nan ya dai nan shine asalin madannin subscribe ku danna dai ku danna kararrawa yawa sai an jima a danna kun danna yawa ku danna mana subscribe ku danna kararrawa kilin ka danne mana ita shikenan